jinin shehu barhamakin isa sai da karama maulatuna jinin shehu barhamakin isa sai da karama maulatuna da jinin shehu barhamakin isa sai da karama maulatuna ya maulatuna sunanka Allah hasbuna dan kira komai a ko'ina ka yarda da yau kasida tuna wajen sayyida karama wacce ta fito ba gane lamadinta ba jinin shehu barhamakin isa sayyida karama maulatuna salati ga katmul anbiya abban batule zinariya zahirin da gaibu ta sakaya haka ya shi ma akai abdu wanda ba irin abdu ba jinin shehu barhamakin isa sai da karama maulatuna alaika sa sahabban sadu matan cikin gidan Ahmadu sharifai cikin su bana gudu kada da dukkanin kadabu da sufaye da ba kai su ba jinin shehu barhamakin isa sai da karama maulatuna da shehu tijjani abul abbas da shehu barhama gausi inya shaibatul hamdi ka bani fas a ba naziriya dan murabbi na zo gare ka ban ga wani ka ba jinin shehu barhamakin isa sai da karama maulatuna salamun ala maulatuna sako na zo in bayyana cikin baituka zan zayyana mamace da ni zo ka tsuguna sannan ki dauka fargaba jinin shehu barhamakin isa sai da karama maulatuna ya sayyida karama kashifa ya sayyida karama arfa kara lamunin ki in rarrafa gidan shehu barhama sayyida ba a shiga idan ba ta gunku ba jinin shehu barhamakin isa sayyida karama maulatuna ummul khair ba za san ki ba kin zama uwa kin zama uba mai ja da ke karya jarraba ba za a riskar ki ba baki ba za ya furto ki ba jinin shehu barhamakin isa sai da karama maulatuna mai suna da sunan sayyida hasken ta hasken sayyida ga ta arfa ga ta murshida kana hadimar mai rahama ce jinin ta ban san irin ku ba jinin shehu barhamakin isa sayyida karama maulatuna ai wallahi sai na gaida ke bayan yo in tsalake sarkin da Allah ya tsarkake ashe sai yi da fatihatu ce ta yaya ba zan yo yabanta ba jinin shehu barhamakin isa sai da karama maulatuna kyawun hali gadonki ne aikin ki aikin gausi ne zancen ki zancen gausi ne koma ki koma shehu ne sai ya da uwa sai ya da uwa jinin shehu barhamakin isa sai da karama maulatuna Dulkuso gaban ki tauraruwa nutsuwar da ke sa nutsuwa mai tada wanda ya yi faduwa da ku rayuwar mai ke rayuwa jinin shehu ban ga kamar ku ba jinin shehu barhamakin isa sai da karama maulatuna ya zinariya hawa mashakiya kogi mashaya rijiya in faɗe ta ko in sakaya ai faɗin ta ba dai gare ni ba sirrin mamma duka bai bar ta ba jinin shehu barhamakin isa sai da karama maulatuna jinin shehu barhamakin isa sai da karama maulatuna
sirrin Muhammadu kaken tattare abin ki sai kika jazare shanin ki sai an ta karkare wallahi ko an ta karkare ba za a riski girman ki ba Shehu Barhama kin isa sai da karama maulatuna ga kwarjini da cikar isa sanyuwar da ta fatan kwasa zauren gidanki na kwankwasa buɗe ki ce na shigo a ya gaba wanda ke sa ai gaba Shehu Barhama kin isa sai da karama maulatuna ai komai da ku ne ya tabbatu ambato da ku ne ya ambatu himmar kuke sa a himmatu wane shiruwa ne batu bincike ba zai sa san ki ba Shehu Barhama kin isa sai da karama maulatuna lamarin kina sa ta fakkuri zikirin da ke sanya zikiri yar fatiha babban al'amari ko haƙi kusan ya shiga mari Barhama ba za ya ganshi ba Shehu Barhama kin isa sai da karama maulatuna kaunar ki kaunar shehu ne mai kinki mai kin shehu ne yardar ki yardar shehu ne mamaci da kallon ki na sane mai sansanin ki bai san ki ba Shehu Barhama kin isa sai da karama maulatuna jinin karamci hamu shakiya tsatsan mutunci kike gimbiya jinin jikin khairul anbiya ya ali baiti gyara zaman ki ba martaba da bata ku ba Shehu Barhama kin isa sai da karama maulatuna ya Abdallah ta fasan jarumi jikan shehu sannan hadimi dan fatiha babban jarumi ba martabar da ba ta ku ba shahidan ba wajen ku ba Shehu Barhama kin isa sai da karama maulatuna Adamu Mangala masoyinki ne sharu baba shehu malaki ne abba ga nasirin bayinaki ne shaibatu hafiza da musaba har wanda ban ambace su ba Shehu Barhama kin isa sai da karama maulatuna tammatu bihamdullahiya sai da ke karɓi kasidiya wanda na yi imamiya sidiya Abdullahi baba mai shaibatu wanda bai shiri da makiyinki ba Shehu Barhama kin isa sai da karama maulatuna ta jinin Shehu Barhama kin isa sai da karama maulatuna